Mota. Ai. Mota. Na'am. Mota kafira ce ko musulma? To. Akramakallah ku za ku ba da wannan amsa. To za ka bani amsa kai ma zan baka misali. Na'am. Inda za ka gane inda take kafira, inda za ka gane inda take musulma. Na'am. Kiɗa da waƙa a musulunci. Wasu suna kallon kamar sun yarda da waƙai, kiɗan ki ba a yarda da shi ba. Wasu kuma suna kallon a'a duka ma gaba ɗaya. Amma za mu so mu ɗan ji ƙarin bayani meye matsayin kiɗan da waƙa a musulunci, kuma ita kanta waƙa meye matsayin ta. Wato in ka ga Alƙur'ani yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim can ƙarshe, da yake ina in brief ne. Na'am, haka Inda Allah yake cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghaw. Na'am. Su sha'irai ba wanda yake dakata tasu sai ɓatacce. Na'am. Haka. Wanda tun daga nan sai ka ga mutane sun kafa hujja da cewa duk waƙa haramun ce. Na'am. Ka gane? Haka gaskiya ne. So amma in ka tafi gaba zaka cimma wata aya a gaban waɗannan ayoyin. Da Allah yake cewa illal ladzina amanu wa amilus salihati. Na'am, haka. Cewa fa su waɗannan mawaƙan batattu ne. Masu bin su batattu ne. Na'am. Amma illal ladzina amanu. Na'am. Sai dai waɗanda su kuma mawaƙa ne. Amma fa sun yi imani. Na'am. Wa amilus salihati kuma sun yi aikin. Na'am. Ma'ana da waƙansu sun sarrafa maimakon su yi zambo ko su yi batsa ko su yi tsubarara alfudud. Na'am. Dan ita waƙa gaba ɗaya fululu ce. Na'am. Mutum ne zai zauna kawai ya ƙirƙiri labarin da babu shi duniya. Na'am. Alam tara annahum yaquluna ma la yaf'alu. Na'am. Ba ka ganin suna faɗin abin da ba su aikatawa, sai mutum ya tsara kalamai ko na kawai na iska. Na'am. To duk yana daga cikin abin da yake haramta waka. Na'am. Amma illal ladzina amanu Na'am. yana nuni cewa akwai wasu masu yin ta, masu waka. Na'am. Amma masu imani ne. Na'am. Kuma masu aikin kwarai ne, aikin su na kwarai ne akan wannan. To in ka duba da sha'iran da suke tare da Sayyidina Rasulullah, irin su Hassan ibn Sabit, irin su Abu ibn Zuhair, irin su Ibn Rawaha, da sauransu. Ina da wani littafi mai suna Rawa'i'u min Ash'ari Sahaba. Duk wani makusancin manzo Allah wanda ka san sahabi ne, na kud da kud, tun daga su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, har zuwa manya-manyan sahabban da ka saba jin sunansu. Ba wanda bai rubuta wani baiti na yabon manzo Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Me nema zan maimaita. Mai neman wannan littafin ya nema sunan shi Rawa'i min Ash'ari Sahaba. Na'am. To in ya samu wannan littafi insha Allah zai samu gamsuwa. Akwai kuma littayin Hassan ibn Sabit. Shi a sunan shi Hassan ibn Sabit. Shi ma in ka nema zaka ga irin gwagwarmayan shi da hidindumin da yayi, kuma har an ruwaito ga irin kyaututtukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba bayarwa. Ko ga kuma irin tsayuwan shi da Annabi yake ce masa ya ci gaba jifassu da kalamai, saboda kalamanka na yabo ka abu sun fi mashi zafi a kirazan makiyanmu. Ko har ya taba bada riga ko bargo, ya bada bargon shi kyauta ga wanda yake yaban shi. So duk irin waɗannan suna talastar da masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan komai ana yin kiyashin shi da hankali ta yadda kowa zai iya fahimta. Yanzu misali, mota. Mota kafira ce ko musulma? Akramakallah ku za ku ba da wannan amsa. To za ka bani amsa kai ma zan baka misali. Inda za ka gane inda take kafira, inda za ka gane inda take musulma. Mota ce yanzu na ɗauka. Na ce a ɗaukan min buhunan shinkafa. A kai min Katsina. Ko? A kai gidan rediyon Matawalle. A raba ma 'yan gidan TV Matawalle ko? To misali sai wannan motar ta ɗaukan min waɗannan buhunan shinkafa ta kai Katsina. Ta sauke. Duk wanda ya ganta a hanya zai ce motar me ta wuce. Motar shinkafa. Me laifinta? Babu. Me laifinta? Babu. Ba musulma bace anan?